Lucky boy ne gadon baba. Maryam, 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 Maryam. Assalamun alaiki gimbiyar mata. Gani na zo in gaida masu cancanta. Mai kyau dado da kwalliya gwanar tsafta. Inda kyau ne malam na ce tuka ganta. Lamba ta daya a duniya ga sunanta. Ta mai haƙuri da tarbiya duk an santa. Inda kyau ne Maryamu tuta daga tuta. In ta wanka mata su dinga kallanta. Kin ci sunanki Maryama, Maryama, Maryama. Mai tsayin gashi Maryama, Maryama, Maryama. Yar gidan mulki Maryama, Maryama, Maryama. Ba kalar bota Maryama, Maryama, Maryama. Maryama gida gida ishe da sunanki. Maryama ado mata suke da sunanki. In ba su wuta haske kike kamar kyandir. Ita ke riga malam na ce a sabotin. Masu capacity na ce ina Maryam. Kuke da reality a gaida ke Maryam. Maryama fara kalar gida kalar mota. Maryama baka kalar kudi kalar mulki. Da kaki wuce Maryama masu alfarma. Kituwan girma a dole ne a sa nama. Ina kuke ne mata ku zo ku yo koyi. Kullum wanka biyar take ku kalle ta. In ta kunshi a yau kan gobe ta canza. In ta wanka ɗawisu zai kashe kansa. In ko ta fito kowa ya zo ya kalle ta. Mai farin jini a